Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tudu Hausa Tv. A yau mun zo muku ne da wani sabon darasi wanda zai nuna maka yanda za ka samu kuɗi 15 zuwa 8,000 a rana ta hanyar app mai suna Sabi app. Bari mu je ga darasinmu domin nuna muku yanda za ku samu. Wannan dama ce da ta zo. Yanzu ga Sabi app ɗinmu mun shiga. Idan ya buɗe zai nuno ma ni ne fuska. To kamar ni ina da account da su, na riga da na yi creating ɗin account da su. Zan shiga ni ne, za ka zo nan inda aka sa refer and reward sai ka danna. Idan ka danna shi za ka zo ne ka yi copy na link naka ko kuma ka yi share ga abokanka ta WhatsApp, Facebook, Instagram da dai sauransu. Nan kuma wajen da aka sa reward history, wurin da za ka ga mutum nawa ka yi inviting kuma coins nawa gare ka. Bi ma'ana duk mutum guda wanda ka yi inviting suna ba da coins 10 na, sa'annan kuma duk coins 10 matsayin 150 yake. To bari mu je ga practice namu. Yauwa ga Sabi app ne za mu shiga. Idan ya buɗe nan suka ce ka zo ka sa business name. So da yake ni bari in yi amfani da pharmacy, sai na yi amfani da pharmacy. Sai in sa number waya. Nan kuma security suka ce ka sa, sai ka zaɓi kalma shidda wadda za ka sa wadda ba za ka manta da ita ba. Nan kuma wancan referral code ne nawa wanda na kwafo, shi ne zan sa a name. Yauwa sai in danna continue. Yauwa ka ga na danna continue, za su turo mini OTP. Yauwa sai in danna next. So da yake wajen OTP suna ɗan nuna invalid OTP provide. So da yake sai ka ɗan daddanna shi sau 2 zuwa sau 3 sai ka yi tabbatunsa shi zai wuce da kansa. Yauwa ka ga ya wuce. Yauwa sai na zo nan inda aka sa complete your profile. Ka ga daman ma ka bar shi ba sai ka yi complete na profile naka ba, amma kuma kana iya complete ne ka cika profile naka da details naka da komi da sunanka. So da yake amma dai ko ba ka yi complete profile ba za su ba ka wannan bonus, wannan 10 point da suke ba su in dai ka cika, in dai ka yi post transaction. To bari mu je ga yin post transaction yanzu. Zan je ne inda suka ce new sale. Ga shi nan nurin ga new sale. Idan na shiga new sale zai nuno min select payment type. Zan sa full payment. Yauwa ga shi nan sai in shige shi. Idan na shige shi zan zo ne inda suka ce amount. To na ga dama kowane irin amount in sa. Nan kuma customer optional zan shige shi shima. Idan na shige shi ga wuri ne da suka ce mini add customer, sai in yi adding ɗin customer, sai in yi continue. Idan na yi adding na customer zan sa ne daga contact ɗina. Ga shi nan na ɗauko daga contact ɗina na sa. Nan kuma description optional shi ma zan shige shi. Shi ma zan sa dukkanin abin da na ga dama, ba dole sai ka sa shi daidai ba. Nan ma shi ma zan masa haka. Zan yi haka. Idan suka nuno mini wannan sai in shiga record new sale. Na riga da na yi recording kenan na transaction ɗin da na yi post transaction. Yauwa sai in yi recording ɗinsa. Idan na yi recording ɗinsa haka idan na zo ne, ka ga yanzu sun nuna min post transaction ɗin da ni ga shi nan ya shigo kuma ga shi nan number of sales kenan ga shi nan shi ma ya shigo. So bara mu koma can wancan account na main account na wanda na yi amfani da referral code nashi. Za ku ga bonus ɗin ya yi adding a can. Yauwa ga shi ne sai mu zo mu yi refresh ɗinsa. Kun gani ko ya koma 20. To amma kuma ba za su yi withdraw ba sai sun kai 100. Kuma in sun kai 100 in ta kati za ka yi withdraw ɗinsu. Don mutum 10 ne za ka yi inviting. In ta kati ne za ka yi withdraw ɗinsu za su ba ka naira 2000. Sai ka zo ne inda aka sa combine.
sai ka gani shi ne in ta point kake so, in ta cash kake so through your bank account, in kuma ta airtime inda za ka sa number wayarka sai ka shiga ka je ka yi shi. Ka gani in ta kati ne yanzu mutum 20 da na yi inviting 400 ke mutum 2 da na yi inviting 400. Bi ma'ana kenan duk mutum guda in ta kati ne 200 suke biya. Sai in yi adding ɗin number sai in tura za su turo mini. So mun gode za mu ajiye muku description a ƙasan wannan channel don mai buƙata sai ya je ya shiga ya bi link ɗin ya yi register. Kada ku bari wannan dama ta wuce ku. Mun gode sosai.